Salamu alaikum. Wace anke ba za ka gane mai magana ba. An haƙi iskan an haƙi nufahin birni. Farai lawandi. Inda alƙawari a hakan ba za ta faru ba. Farai. Mai, alƙawari namu ne ma ba sabon. To na ji ƙaddara ma ba sabon ɗin. Kuma sakayo min da ya na je gurin lantanar gidan mai gari ai ta wuyan. Ni ba na son wani daɗin baki. Wa ƙur'ani ko da yaushe wayata a buɗe take, ni ba na wani sa waya a selan. A'a ba batun maganar rahin ne turam. Ba ne turam.